Farida Yakub, ma'aikaciya a Dausayin Masoya TV, DMTV kenan. Yau mun fito za mu ji ra'ayoyin mutane a kan Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya. Ku biyo mu don samun karin bayani. Malamin za ki iya gaya mana sunanki? Sunana Hauwa. Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya. Kin yarda da haka ko baki yarda ba? Gaskiya ban yarda haka ba, dan ko ni kaina ina kiran kaina mai kyau tunda ni ma ina da shi, ko ba haka ba. Kuma ana son mace mai tsaye tunda ni doguwa ce, ga ni doguwa kuma haka ba, duk inda na wuce namiji zai ga me ce na so na. Kuma gaskiya ni gaskiya ban yarda da mace mai kyau ba a duniya. Tunda ko mudubi ka leka kai da kanka za ka kai kanka, in ma baka gani wani ka fita zai gane maka, ko didi dai an ce mutum baya ganin kansa sai dai wani ya gani ya faɗa masa. To amma me zaki iya gaya mana ga kwalitin da kika kunsa akan kanki har kika kira kanki mai kyau a duniya? Na kunsa abubuwa da yawa na rayuwata, saboda abin da ake so ɗaya na mace mai kyau a duniya, fara, doguwa, mai tsayi, daidai misali wacce aka ganta kwa zai kwatance kai amma wancan tana da kyau. Mutum ba zai ce shi yana da kyau ba sai dai wani ya gani ya faɗa masa, idan kai bukan ka to ba gaskiya ka faɗa ba. Ko zaki iya gaya mana iya adadin mutanen da suka kalle su kai kanki misali? Ba zai iya faɗa iya adadin mutanen da suka gani suka ce suna sona ba, ba zai iya faɗa iya adadin su ba, suna da dama. To ai ni ba ku sani ba yanzu da kake mata wayannan tambayoyin tana cewa babu mace mai kyau a duniya, ita mace kyau ce, ni kuma ta buga min zuciya saboda ta ce ai farar mace tana cikin masu kyau. Ma'ana kenan ta zage ni kada alamun ba mace mai kyau bace ni. A'a ni ban zage ki ba, kima yar uwa ta tabbata, amma dan Allah ki duba ki gani yake wai fali, amma kin fi ni kyau dai. A wannan ba zan iya tantancewa ba, sai dai masu kallon mu ne za su iya tantance mana, sai kuma mu sake haduwa da ke a kashi na gaba. To shikenan ba matsala, na gode, Allah ya saka. Ayi da mun gode. Malam ya sunanka? Wa alaikum salam, sunana Isaac Adam Sanyawa. Shin me zaka iya gaya mana, me zaka iya gabatar mana da cewa aka ce babu mace mai kyau a duniya? Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, kai a gunka haka ne ko ba haka ba? Gaskiya ne, babu mace mai kyau a duniya. Ko me yasa ka ce haka? Dalili na anan shine idan kika duba su mata ko ko ma mutane gaba daya suna tafiya ne akan yanayin yadda zaki ga idan kika je kika samu mutum, idan kika dubi ƴaƴansa zaki ga sun fi shi kyau, su ma haka idan kika dubi kannansu zaki ga sun fi su kyau. Har ma bature ma ai yana cewa the beautiful one are not yet born, still ba a haihu mai kyau ba. Idan kana ganin wacce mai kyau da kaje za ka ga wata tafi ta, idan kana ma ita ba mai kyau ce da kaje gaba za ka ga wata tafi ta. To a tunaninka wannan maganar ba ta zama kwan gaba kwan baya ba, to mun tunda har za a haifi mai kyau kuma a ƙara samun wata mai kyan, to abin ya zama ai kamar matattakala kenan, an taka wannan matsayi an ƙara hawa wannan matsayi. To in ya zama haka kenan tunda ba munana ake haifa aka ƙara samun wasu munanan ba, hakan zai zama kasancewar cewa babu wani mai kyau kenan. To ai tunda matattakala ce, ai matattakalar tafiya take ta yi, kuma ba a je ƙarshe ba, kuma ba za a je ƙarshe ba. For example, misali yanzu idan ka ɗauka za ka ga wani shi yana son gajera, wani ya fi son doguwa, wani ya fi son irin fara, wani baka, ka fahimta? So kaga wanda yake son baka, so idan ka kawo mai fara zai ce ba ta da kyau, shi kuma mai son fara idan ka kawo mai baka zai ce ba ta da kyau, mai son doguwa in ka kawo mai gajera zai ce ba ta da kyau, mai son gajera in ka kawo mai doguwa zai ce ba ta da kyau. To saboda kaga babu mace mai kyau a duniya. To shin kenan kai da Sahibul Hubbi ra'ayinku ya zo kusan guda ɗaya kenan? Ra'ayin ya zo ɗaya da Sahibul Hubbi. To shi kenan malam, mun gode sosai. Assalamu alaikum, malama ko za ki iya gaya mana sunanki? So da farko da ni sunana Firdausi Ibrahim, amma mutane suna kira na da minista. To minista, Sahibul Hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, kin yarda da haka, kin amince ko kuma baki amince ba? Sabbi ai zance ne, wani irin ba mace mai kyau a duniya, ni kaina ake gani ai sani mai kyau ce. A kwarai kuwa na gani, amma za ki iya gaya wa mutane masu kallon mu su kwararan hujja da yasa, bayanai masu karfi da yasa kika ce ke mace mai kyau ce? Gaskiya ne, wato idan aka ce mace mai kyau ba ina nufin wai kyan fuska ko hanci ko fari ko wani abu ba, no, ya kasance idan ma kina da wannan su ma kyau ne, amma kina da kyakkyawan hali a zuciya, ba na ɗabi'a ta gari, shine mace mai kyau. Amma shi ma irin kyau a fuska yana ƙara wani abu. So ke ma madubinki ya tabbatar miki da haka kenan? Wannan haka yake. To ke me hujjanki akan haka? To ainihin duk abin da yasa sarki babu yanda zai a ce babu mace mai kyau a duniya, wannan zance ne, ke kina ji ke san hira ce, wannan kai an faɗa ne kawai san rai, amma batun ba masa mai kyau a duniya zance ne, ko ni din nan inda na shiga ke kowa
Bollywood na shiga na san ba zan tashi a sauran munana ba. So a bangaren ki da kika ce ke mai kyau ce, ko za ki iya mana mentionin ko in ce za ki iya kawo mana manya-manyan hujjojin ki da suka tabbatar mana da ke mai kyau ce? Na farko dai ka gani na abin da isa na ce ni ne kyau ce. Ina da hanci, ina da haske, ina da diri, sa'an ina da kyakkyawar mu'amala ga kowa. Sannan kuma ni kaina ina da ilimi kyau ko dole na amsa sunana a mai kyau. Gaskiya ne, na gode malama barista kike ko minista. Oh malama minista, Allah ya sake haɗa mu da ke a kashi ta biyu. Assalamu alaikum malam, ko za ka iya gaya mana sunanka? Sunana Mubarak Rabi Zangon Mata. To sahibul hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, ka amince da haka ko baka amince ba? Ban yadda ba. Saboda me yasa kenan? Saboda dalili kamar haka. Akwai mata kyawawa da Allah ya yi su. Tunda ya ba mu labari a Qur'ani mai girma. Allah yana cewa almalu kuɗi wal banuna zinatul hayatu duniya, mace da kuɗi su ne kawa, su ne zina na duniya. Sannan a can gefen Allah ya ƙara ce mana zugina ni nasu hubbu shahawati minan nisa'i. Ai mun kawata daga mace ga wadan adam ta zama ado a gare shi. Don haka wannan hujjojin nawa ina ganin cewar akwai mace kyakkyawa, mata akwai kyawawa da yawa a duniyar nan da muke ciki. Ku masu kallo na akwai mace mai kyau a duniya. Mace mai kyau ita ce akwai gida biyu. A addinance mace mai kyau baki sallallahu alaihi wasallama ya ba mu shawara. Ya ce mana ana iya auren mace dan kyanta, ana iya auren mace dan ɗaukakarta, ana iya auren mace dan kuɗinta, ana kuma auren mace dan nasabarta. A ƙarshe ya ce mana alaika bi zati din taraba da daka. To amma idan muka dawo mu iri na wanda muke bin abin nan, muka ga mace doguwa fara wacce take da diri tana da hanci ga idanunta daidai yadda ya kamata, za mu iya kiranta wa maganta ta wuce, za mu ce wannan fa kyakkyawa ce, amma ba ta hadu. Wannan yawanci zai wala ki samu doguwar mace kuma fara wacce take da diri, take da hanci daidai misali, kuma take da gashi da idanu. Su kansu matan in suka kalle ta suna cewa wannan kyakkyawar mace ce. Akwai dintini amma ban ce kowa yadda ba. To wannan shine kyakkyawar ra'ayinka a bangaren ka kuma da irin hujja da ka kawo addinance da kuma rayuwa yadda take gudana. Assalamu alaikum, baiwar Allah ko za ki iya gaya mana sunarki? Wa alaikum assalam, sunana Khadija Yusuf Muhammad. To sahibul hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, kin amince da hakan ko baki amince ba? Ka gaskiya wannan maganar ma ai kuna ji duk mai hankali ya san akwai mai kyau. To ke a taki kenan akwai mai kyau sabanin nasa kenan yadda ya ce babu, ke kuma kika ce akwai. To muna so ki mana bayani akan akwai din. Gaskiya ban yarda da wannan maganar dai ba na cewa wai babu mai kyau. Saboda me za a ce babu mai kyau, sai ka ce makawo ne shi, duk kyawawan matan nan kar ya manta fa akan mata su zama masu kyau. Shi yasa mata ɗan mata baƙaƙe suna ƙoƙari su koma farare wajen shafin mayuka na bleaching ko kuma kwalliya duk dan me dan su fito da wannan kyan nasu. Kuma duk wanda yake da ido in dai namiji ne ai ya san akwai mace mai kyau. Gaskiya ni ban yarda wannan magana ta shi da ya ce wai babu mace mai kyau ba, babu. Ba kya tunanin duba da irin wannan abin da kika faɗa sai an shafa sannan za a bullo da wannan can shi isa ya wannan maganar? Ai babu wata halitta da Allah ya halitta mara kyau, kowace da irin kyanta. Sunana Usman Sani Ahmad da Gwangwazo. To malam sahibul hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya, ka amince da hakan ko baka amince ba? Kai gaskiya ban amince ba, akwai mace mai kyau a duniya. To wasu irin ke masu kyau din kenan zaka iya gaya wa masu kallon mu saboda su karu akan kace akwai mace mai kyau a duniya yadda sahibul hubbi ya ce babu mace mai kyau a duniya? To ina so ka masu kallon mu bayanai dalla saboda su fahimci menene. Yawwa gaskiya ni dai a ra'ayina mace mai kyau ba wai ita ce fara ba, saboda koyaushe za ki ga maza suna son faran mace waye da waye, to ni kuma a ka'ida ma faran mace ma bata ma yi min ba. Na fi so in samu bakan mace wacce take da ɗan tsayi da kuma ɗan jiki daidai nata da haka. Amma faran mace ma ni ba ta tsari na daga cikin wai su ne kyawawa. A'a baka in ka samu baka mai jiki mai kyau ta fi fara kyau. Idan masu kallo su dinga duba da yanayi cewar faran mace ma yawanci za ga idan ka je ka auro faran mace ta fi saurin kamuwa, ta fi saurin laulayi da wani cuta da waye. Amma bakaken mata sun fi lafiya. In ka je ka samu bakan mace sai ka daɗe ma baka je asibiti ba. Ai ni a ra'ayina ma gaba ɗaya ya fita daga can cewar wai faran mace ita ce kyakkyawa a awan layi.
bakan mace kamata ya ce fararen maza su dinga auren bakaken mata su kuma fararen mata su dinga auren bakaken maza kin ga sai a dinga yin sirki wannan ya kamata a ce ana samu to kamar yadda muka ji ra'ayinka wannan ya daidai da cewar shi Sahibul Hubbi ya yi maganarsa akan gaba domin babu wata mace mai kyau a duniya to baka tunanin ya yi amfani da wannan tunanin ne na cewar wasu za su ga wata mai kyau ce a kun wani kuma mara kyau ce me za ka iya cewa akan haka haka ne za mu yi duba da wannan amma kuma ai dama haka ne daidai din wani karkataccen wani wannan za a ganta kyakkyawa ce kai ka ga taima kyau amma shi wancan kwata-kwata ma muni ma yake ganin ta da shi wannan haka ne kenan babu mace mai kyau a duniya akwai kowa dai sai dai kowa da nasa ra'ayin ra'ayinka akwai mace mai kyau a duniya amma kowa da irin ra'ayinsa a duniya amma wannan shi ita ce mai kyan sa kai kuma ita ce mai munin kai muna godiya da irin wannan gudunmuwa da ka bayar mun gode kana tare da Dausayin Masoya TV